ne, M419. Ina ma abota kallon shirye-shiryen Hausa ga wani sabon shiri mai suna M419. Shirin labari ne kirkirarre na wasu mutane masu yaudarar jama'a. A ce 419 ba kuɗi, ba mota, ba mata ciki. Ku dakata. Ina da shawara. Ok, me shawararka? Mu je resto din can inda ake sai da abinci. Ok. Wurin wata mata kawai ai mata 419 mana kawai mu. To kai ta yaya kake gani har za mu je mu ci abinci diyon mu ba mu ba da kuɗi ba a ce mu wuce? Ta yaya kake gani? Ni na tabbata da kai cewa lalle karamin dan 419 ne. 419. Kinga mai abinci da Allah haɗa min abinci ina jin yunwa ne kin gane ai. Yau restaurant din ba kowa kenan a shi. Kaga malam dan koma baya mana kaga. Koma baya mana. Me yasa zan koma ba? Koma baya dala please. To shikenan. Fim ɗin yana ɗauke da ababen nishaɗi da faɗakarwa wanda ya kalla shi zai tabbatar. Ku biyo mu a channel din Adam MD Nishadi ku danna mana subscribing domin samun kowane episode a sati. Kinga mai abinci? Da Allah dan haɗa min abinci mai yawa da Allah wanda zan kai wa matana gida. Ki kashe ko nawa ya dace. Yawa. What is this? Madam zo madam. Haba, ya zaki ba mu abinci haka? Ki duba, kin saka abinci mai kwari, ki duba abokina sai amai yake. Oh, yau ka ganin mun mutane.